Ɗan Kwakur TV. Ohoho, kai jama'a abun fa babu sauki billahi lazi sohiyar development and settle over an tafi. Ohoho, kai malam Jamal, sako mai girma da jinjinar ban girma a tattare da ɗan kwakur. Ɗan kwakur yana miko ma sakon gaisuwa. Ina intafirinuwa ma billahi lazi ya bayo matan yan social development citta da kanumfari har ma da masoro, sannan ga wani ɗan tattasai da tumatiri a gefen tukunya. To sako daga ɗan kwakur. Yanzu zan lissafo list ɗin da Malam Jamal da intafirinuwa ya zuba wa kaya. Mama, kan alade, Shamsiya, kan kare, Aisha Jahun, kan biri, Aisha Takur, kan kaza, Maryam Fagoji, kan kwado, Kiristiyana, kan jaki, Bukola, kan biri, Febo, sannan sai kan alade, Elifa, kan gwano, Usaina, kan biri, Ummi, kan kadangare, Nafisa Madobi, kan jaba, Gib Ɗanladi, kan bididdigi, Joy, kan gwano, Khadija Yarabawa, kan kaza, Hajjaju, kan ɗanbiri, Sumi, kan alade. A daidai wannan lokacin su kansu mazan social development billahi lazi wannan malamin Malam Jamal ya ba su kaya domin yan sitil oba sun yi yawa, kuma su kansu masu kan jaki da kan gwano da kan alade kan biri kan kwado kan jaba kan kuliya kan tinkiya ma sun fi yawa a ciki, amma kaɗan daga ciki ga su. Lopez yana da kan kwado, Siniya kan biri, Abdul Kilasi Rep yana da kan alade, Hadeja kan jaba, Majiya kan kadangare, Ibrahim Gwaram yana da kan kuliya, Sanata yana da kan bididdigi, Inusa Dagwaje yana da kan alade, Isa Dogo yana da kan bididdigi. Shamsu President yana da kan jaki, Mai Shayi yana da kan kadangare, sannan sai Nasiru Dano yana da kan alade, Mustaringin kuwa yana da kan jaki, Sabi'u Dagwaje yana da kan ɗan biri, Suleiman Bosho yana da kan gwano, sai Zaharaddini ba a bai shi ba yana da kan kuliya, sannan sai Yakubu ɗan ƙasa hi kansa ba a ga mutuncinsa ba yana da kan jaki, Usman Gwaram ba a gan shi ba a ga mutuncinsa ba hi kansa wallahi tallahi intafirinuwa ya dawo da shi yana da kan alade. Baba yana da kan jemage, sannan sai Haidar yana da kan bididdigi, Gali kuwa yana da kan zomo. To abokai yan uwa da abokan arziki ga waɗanda ba su ji sunansu ba, musamman ma 'yan cikin social development, ku sani cewa kuma fa kanku naku yana nan, amma sai dai mu kasance da ku a cikin YouTube channel. Ku haura YouTube channel ɗinku ku rubuta Ɗan Kwakur TV, a nan za ku ga channel ɗinmu, sai ku danna subscribing sannan ku danna alama ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu ku dinga gani. Kuma ku sani cewa fa dukkanin wani department da yake cikin polytechnical kuma dukkanin wani kwaleji, kowane class mun yi mishi wannan katun ɗin domin farin cikin ku, kuma domin a dinga tunawa da baya, kuma su kansu malamai ma ba a kyale su ba, domin Ɗan Kwakur akwai wani na daban da iware domin cin mutuncin malamai masu dawo da mutane ma'ana yan sitil oba.